wace irin doguwar sallama ce haka? Gani na zan fita ne. Shine na ce bara na baki wannan kuɗin cefanen ko za ki taimaka min ki yi abinci nan da zuwa anjima. Ban gane ba. Shi mai gidan kafin ya fita nawa ya bada? Kuɗin cefanen nawa ne dama 1,500 ne aka bani. Kuma ne abinci da shi so biyu 500. Wannan shine 500 ɗin da ya rage shine na ce bara na baki. Saboda na san ƙarshen ta ba zan dawo da wuri ba. To gaskiya ke ba 1,500 kika karba amma ni ba zai ban 1,500 in karba ba domin in zan yi abinci a gidan nan girki ɗaya ma in zan yi ina kashe sama da 1,000 saboda haka bayan da za in yi abinci da 500. Ai wannan tsakanin ki ke da shi ne. Ko miliyan ya baki tsakanin ki ke da shi ne. Ni kuma abin da ya bani kenan. Shine na baki. Ku dafa abinci saboda kan na je na zauna ban dawo da wuri ba. Ku ce na baku da yunwa. Ni dai na faɗa miki in kin ƙara kuɗi in karɓa in yi abinci idan baki ƙara ba shikenan ki kaɗa kai ki tafi da kuɗin ki. Kuma ma wannan unguwar ta munafurci sai da la'asar lisis sannan za a ce za a tafi unguwa. Allah kaɗai ya san inda za a je. To ai ba hurumin ki bane kuma ba lalle bane ki san inda za ni. Kina zaman mijinki ne ni ma ina zaman mijina. Kuma ba lalle bane abin da kuka yi da shi ki sani in sani kuma ba haka ni ma ba lalle bane abin da ne da mijina ki sani saboda haka baki isa ba. Kowa da abin shi. Ni ba da ba jika ni ko me ya dame ni dan na tafi da shi ko ai ba asara ta bace asarar ki ce. In kin ga dama ke ku za ku ci abinci in kin ga dama ku cin kin ga dama kar ku ci wannan matsalar ki. Dan ni yanzu ma wallahi ba zan ma dawo gidan nan da wuri ba wallahi sai tsakan dare. Kawai maganar da na faɗa. Na gajiya. A kan maganar nan. Dakata. Sabri ana. Magana kuke akan kihiya. Ko? To, ni a shirye nake. In dai akwai kayan aiki, wani ba matsala bane. Kamar me kenan mala? A'a, in dai kun shirya. Kun shirya komai wannan ba komai yake ba wannan ɗazun nan ma wasu ka tayar da nan malam kenan ai da ba mu shirya ba abin da zai kama nan gurin a shirye nake ni ko nawa kake so zaka caje ni a shirye nake da in baka wannan ba matsala bane yanzu nan za mu fara aiki sannan kuma bukatar ku za ta biya to shikenan za mu sai yadda muka yi za ku fita daga gidan za ta fita daga gidan za ku zauna ku sakata ku abin da kuke so ha karki da mu in dai magana ce ta kishiya ba dai kishiya ba gaskiya ne magana ta gare dama mallam an faɗa ma aikin ka kaman yankan wuka ne yanzu nan ma waɗansu suka tare da nan yanzu nan shi ne kuke da wuya suka tashi to shikenan mallam ai mu hage ai ba wasa to shikenan ai ba wasa ai ba matsala
Yanzu ke saboda Allah kina kallo na ki zo ki bangaje ni? Mangazan ki ne ko kuma ke kika mangaje ni? Ai guga ko bata yi tsiran komi ba tana na igiya. Kuma ko ban ci albarkacin kowa ba a nan gidan ina tunanin zan ci albarkacin mahaifinki. Saboda ni matarsa ce. In har zaki iya bangaje mahaifiyarki to lallai ku zaki iya bangaje ina. Allah ta matsa miki wallahi. Ni kike gaya wa haka? Ba damuwa. Ba laifinki bane. Laifin mahaifiyarki ce da ta saka ki kai wannan abu. Dakata. Amma bari in gaya miki wani abin da baki sani ba. Ke ba tsaran yi na bane. Mahaifiyarki ita ce tsarata. Kuma da ita zan yi. Saboda haka daga yau sai idan kika sake min wannan bangazan. Dakata. In muna abu da ke karki ƙara samun An mahaifiya. sa mahaifiyarki an ce warki. To ki da ke ni mana kawai in san cewa kin cika cikakkiyar mara mutunci. Ni ba da lokacin ki. Saboda bana magana da jiya in ji ban yi aure ba mu shafi. gaskiya shadda da ke dan Allah da kyau kan ki tare irin wannan kin ji Tunanin me kake akan ta? zargi na mahaifin ke na kuma. wallahi sai na fita kofar gidan nan naka nake samun sauki a zuciyata. Babu bambanci tsakanin kuka da lalle sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su. Gari da tsaki rariya kadai ke iya tantance su. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Ta yaya za a sauke sirdan doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa. Ragayar dutse, ragayar dutse. Kuma baki na me? Na kashe baki. Kai alhamdulillah. Na gamu da magajiyata. Ragayar dutse, ragayar dutse. Zai ma ɗan kuɗin nan ne. Ki tsakani ki da Allah inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa. Tuni ne me kuma? Zancen 'ya'yan nan. Cakwakiya ce a tsakaninsu sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da karya. Fide ta sai dai gaskiyar ragayar dutse. Ragayar dutse, ragayar dutse. So nake tsakanin Ahmad da Ikilima me zai hana mu da aure? Sai dai kuma Ahmad ya riga ya zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da yar uwarsa Abida. Haba Kilima, tun ɗazu na shawo kwana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata. Kai din naci ne na tsaya to me zan maka? Soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce na son ka. Ai ya fi wanda ya ce na ƙin ka. Kamfanin Ibrahim Amfada and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri ragayar dutse. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 5 na yamma. Sai ku yi subscribing ku danna kararrawa da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Da nake so da kai. Wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa, shi nake so ka bar musu. Ba wani abu zan shirya takardun sai na kira lauyoyina sai na sa hannu in yi so sai a basu. Ragayar dutse, ragayar dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani. Wanda ya bada umarni Hassan Asmansi. Idan muna da rai da lafiya nan Ahmad zai zo ya tsuguna da kafarsa yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka in ba ke ba sai rijiya. That's my mommy. Kina daga hankalinki? Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan. Ragayar dutse,